Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin mu. Mai suna Abu Khadija na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dan Allah kar ku raba ni da ita. Dan Allah ku bar ni, zan tafi ma, na gode da taimako. Mikewa ta cikin tashin hankali ta koma cikin ɗakin. Ai da kuɗin na da yawa fa, haka za mu kyale ta tafi? Cewar Rusha. Kallon sama da ƙasa ai da ta yi mata, sannan ta shige ɗakinta don dakatar da Alishba, don matuƙar ta fita za a iya samunta. Daga kuma yadda ta ga Alishba tana jin ita ce da gaskiya. Tana rike da handle ƙofar za ta shiga, ita ma ta kamo za ta buɗe za ta fita. A ruɗe ta ce, ki yi haƙuri anti, ban san kina jikin ƙofar ba, don Allah ku yafe mu. Da sauri ta faɗa kan danji take, duk wani ƙarin lokacin agogo daidai yake da bugun zuciyarta. Kin ce yarki ce, ita ta ce kin ce yarki ce, ita ta ce yarta ce, to yar waye a cikin ku? Idan baki faɗa min gaskiya ba zan kira su. Cewar Aida. Bakinta na rawa, ta sake kankame yarinyar a kirjinta, lokaci guda kuma kwalla suka shiga wasan tsere a idanunta. Sai kallon Aida take kamar wacce ta farka cikin cutar makanta. Girgiza mata kai dai cikin kuka za ta yi magana, kuka motar 'yan sanda ya karaɗe gidan. Zaro idanu waje ta jikinta na rawa ta ce, da kin san irin wahalar rayuwar da na sha a yayin ɗaukar cikin, ba za ku taɓa kira min su ba. Idan ka rufa wani asiri, Allah zai rufa maka duniya da lahira. Na gode da wannan girmamawa da kuka nuna min. Jikin Aida ne mugun sanyi, juyawa ta sa wa kofar ki, sannan ta ja hannun Alishba ta buɗe mata tagar ɗakin ta ce, ki fita a hankali, ba ni yarki na rike miki ita. Kallon Aida ta yi, sannan ta miƙa mata bebin ta haye tagar ta fita waje, ita kuma ta miƙa mata bebin ta ce, kin ga tsaya na baki niƙab ko za ki tsira daga mugayen. Budewa drop ɗin ta cikin sauri, sannan ta ciro niƙab ɗin da kuɗi mai yawa. Buga kofar da ake yasa ta miƙa wa Alishba kuɗin, sannan ta ce, Shiba za ki tafi, ban baki namba ta ba. Cikin sanyin murya ta ce, ba ni zan jira. Cikin zafin nama ta rubuta mata nambarta da na ƙasar Naija da kuma na nan Birtaniya. Maza ki bar nan, kar ki zago ta ƙofar mu. Kar ki zago ta ƙofar mu, kin ji ga Alishba. Allah ya sake sadawar mu duk inda kike, kar ki manta ki kira ni. Sauke glass ɗin tagar ta yi, sannan ta shiga ban ɗaki ta buɗe famfo, ta fito da sauri ta buɗe ƙofar. Wani wawan bangaza ragat ta yi mata cikin ƙaraji ta ce, ina ɓarauniyar take? Ina kika saka ta? Za ki fito min da ita ko sai na nuna miki matsayina da kuma namijina? Har da hannu Aida ta yi a kirji, tana wa Ragat wani kallon sama da ƙasa. Cikin murmushi ta ce, kamar ke ce ki da kuka mintuna 30 zuwa 40, yanzu kuma kin zo za ki nuna min rashin arzikinki. Idan na fahimta baby Khadija yar Alishba kenan, dan tunda ta iya gudu daga White Chapel duk tsaron da ke cikin asibitin kuwa, to akwai wani abin da aka yi shi a ɓoye. Cikin ruwan sanyi ki saka kai ki fice min daga ɗaki, ko kuma na rubuta rahoton cin zarafinta da kuka yi ta hanyar son ƙwatar mata 'ya da kuma yunƙurin ɓatar da ita. Ba iya wutar lantarki ke sanya jikin mutum tsuma ba, ta abin da yake ɓoyewa duniya idan ya ji a bakin wasu yakan iya firgita mishi lissafi. Da sauri ta fita, tana sa bayan hannunta tana share tarin ƙwallon da suke bin fuskarta. Asibitin suka koma. A yanzu tashin hankalin da Majid yake ciki ya fi na baya, domin an yamutsa asibitin, domin kuwa har majinyata da suke asibitin sai da aka fidda kowa. Suna cikin haka ta shigo kamar za ta faɗi, da sauri ya tare ta. Kuka ne ya ci ƙarfin da ta ce, Majid tana cikin garin London, domin kuwa na ji yarinyar da suka taimake ta san wani abu. Ƙara rungume ta ya faɗa wa 'yan sandan yana son ganin Major ɗin London. To fa, cikin mintuna ɗan sandan ya kira kwamishinan 'yan sandan London ya faɗa mishi mutumin da 'yar aikinsu ta sace musu 'yarsu yana son ganin mai girma Major ɗin London, cewa ya su bashi mintuna 10 ya kira Major ɗin, sannan ya yi waje. Sannan waye shi? Tafiya nake a hankali take tafiya, kanta a sunkuye tana rungume da 'yarta bayan wani bishiya ta samu ta jingina tana share kwalla. Zamewa ta zauna, sannan ta ɗora niƙaf ɗinta. Tunawa ta yi da ƙawarta Muna lokacin da ta ce mata, ke Muna,
Malam babba ya ce zan bi jikan shi nan da matarsu Abuja, kuma zan yi karatu na a can. In dinga yaren Bature, zan ci kayan daɗi. Wani kallon rainin hankali Muna ta yi mata. Cikin sigar jin haushi ta ce, da ke baki da hankali, tafiya za ki yi ki bar innarki? Ina soyayya da kike wa innarki, ko kin manta cewa duk bayan lokaci kalilan za ta shiga kiranki? Alishba, ki zauna a kusa da ita, ina jin tsoron kar ki bi kwaɗayi wani abu ya same ki. Dan masu iya magana sun ce kowa ya shiga motar kwaɗayi zai sauka a tashar. Da na sani. Ɓata rai Alishba ta yi cikin jin haushi tana tura baki ta ce, amma dai kin san malam ba zai cutar da ni ba ko? Kuma su wanda zan bi namijin jikan malam ne, ko jiya matar shi ta ce min za su kai ni makarantar boko, sannan su bada kuɗi a kai inna ta asibitin turawa a mata magani. Shine zaki ce min bana son inna ta? Duk abin da zan yi dan ita ce fa zan yi. Ina ƙaunarta sosai, ba zan so na ci gaba da ganin ta cikin lalura ba. Zan so ta samu lafiya ta faɗa min daga ina muke. Shine zaki kira ni makwaɗaiciya? Na gode. Tana gama faɗar haka ta bar gurin. Muna cikin fushi har ta bar garin. Ba sa yin magana da Muna duk ko yadda suke da shaƙo, amma haka suka yi muguwar rabuwa. Kuka ne ya kwace mata tana Allah wadaran irin halinta na san kai. Gashi ta tafi ta bar innarta bata kuma san wani hali take ciki ba. Ga abin da ya faru da ita. Ganin yadda rana yake ƙara zafi yasa ta rungume 'yarta suka bar gurin. Miƙawa Major ɗin London hannu yayi suka gaisa, kasancewar Major ɗin musulmi ne ɗan Pakistan, Dr. Saifullah Mora. Nan suka shiga tattaunawa akan batun gyara zama. Major ya cikin natsuwa ya ce, Mr. Majid, da fatan dai ba zaluntar yarinyar ku kai ba, domin nan ƙasar ba irin ƙasashenmu ba ne, suna fahimtar kunci zarafin yarinyar za su kama ku. Wani mugun tashin hankali ne ya ƙara kama shi fiye da batan Alishba. Girgiza kai ya cikin damuwa ya ce ko ɗaya. Janyo wayar da ke tebul ɗin gaban sai ya kira kwamishinan 'yan sanda ya ba su umarni a rufe duk wani madakata na cikin garin London. Sannan ya kira shugaban kwastam na nan London, aka shiga bin duk wata kofar shiga da fice na London a rufe su. Sannan a bi diddigin masu fita. Duk wata bus stop da kuma railway station tare da airport abu cafe, shop da duk wani gidan cin abinci da ke cikin garin a duba. Abu duk wata hotels da suke cikin garin da kuma club. A kuma sa ido a tashar ruwa inda jirgin ruwa suke tashi da manyan jirage. Sannan 'yan sanda su ma su bi duk wani gida da ke kusa da asibitin a duba. Kamarorin tsaro su ma su bi diddigin su. Ya ba da nan awa 24 a fito da Alishba da Baby. A cikin mintuna kalilan garin London ya ɗauki binciken batan Alishba saboda ƙarfin mulki da matsayi. Suna zaune a ofishin Major. Jakadan Naija ya zo suka gaisa cikin jajintawa ya ce, Mr. Majid, ashe abin da ya faru kenan, to Allah ya bayyana muku su cikin ƙoshin lafiya. Ni ma jibi zan koma Saudiya, na gama shekaruna a nan. Sun tura ni ofishin jakadancin Saudiya. Amin sa, abin ba daɗi, na taya ka murna. Ni ma in dai an same su gobe jibi zan koma. Ka san sha'anin abokan aiki na, gashi shugaban ƙasa yana ta kirana. Ko da ma ba a same su ba jibi zan koma saboda aikin da na bari, amma zan so na koma da su baki ɗaya. Jinjina kai ya yi sannan ya masa fatan dacewa. Miƙawa Major takardar ambasada ya yi suka gaisa. Sannan suka tattauna akan batun batan Alishba da Bebin. Sun jima sannan ya masa sallama ya bar ofishin. Zafin rana ya sa ta fara neman inda za ta fake saboda Bebin da ta fara kuka ga 'yan sanda da suke ta zirga-zirga. Can wani unguwa ta samu bayan wani gida mai kyau, cikin gate ɗin ta zauna ta ɗan ɗaga niƙaf ɗinta tana shayar da Bebin ta nono. Sai sumbata ta take Bebin tana kuka. Jerin gwanon motocin ambasada da iyalan shi da suka dawo daga wajen bikin gama makarantar yaran shi mata da kuma 'yan ƙananan har za su kifta ɗaya daga cikin ƙananan ya ce, Papa, kalli waccan ita ce nan ko halwa. Karɓar jaridar Daily Mirror 'yar uwar shi ta cikin ɗaga murya ta ce, Mama, ki duba da gaske ne, ita ce wallahi. Sai a lokacin ambasada ya amsa musu da cewa mu gani. Dakatar da motar da ke drabin ya tsaya sannan suka tsaya fitowa yana kallon hoton cikin jarida yana kallon Alishba. Gurin ta ya je ya ce Assalamu alaikum. A tsawace ta yi masa za ta mike, dole ta taune bakinta tare da rinsa idanunta. Sharri sai ga kwalla. Wa alaikum salam.
ta amsa tare da rungume yarta tana girgiza kai. Isowar maman yaran cikin motar tare da wata babbar mace yasa ta rikicewa, ta shiga kuka tana cewa idan kuka raba ni da yata kun shiga haƙƙina kuma Allah ba zai bar kowa ba, ni dai dan Allah ku saka ni ko a mota ne ya kai ni gurin innata. Tausayinta da kuma yadda take kuka ya kashe musu jikinsu da duk wata yunkurin da suke a kanta. Matsowa matan duk suka yi cikin tausasawa suka ce ba za mu raba ki da yarki ba, sannan za mu mai da ki gurin iyayenki, amma kin san fita da ke a wannan lokacin babban matsala ce. Baby yarinya ƙwarawa mata ido ta cikin sanyin jiki ta ce amma ke ma ba yaudara ta zaki ba, akan me zan yaudare ki kuma me riba ta da zan yaudare ki, kuma autoci na ma sun girme miki. Ke sa'an Laila ce yar abokiyar zamana ga ta nan Abida, ki yarda da ni ba zan cutar da ke ba. Mika mata yarinya ta ita kam ɗayar matar tunda ta ga Alice ba ido da ido jikinta ya masifar sanyi. Tausayi da ƙaunar yarinya suka sauka a zuciyarta. Shi kan ambasada ya kasa cewa komi don shi ma baya jin zai iya ba da yarinyar kai tsaye, musamman da ya ga kusan ita ce sa'ar yar shi ta bakwai. Ƙarama ce sosai sai dai yanayi ya sa ta yi wani wawan girma, amma kana kallon idanunta za ka hango yarintarta a fili. Mota suka shiga da ita a hankali, ta zauna tana rinsa idanunta tare da taune bakinta. Sannu bari mu je gida sai ki wanka, matar ta ce mata. Yana mata kai ta tare da zama tana sauke ajiyar zuciya. Ta da mota aka yi suka fara tafiya wani unguwa na daban wanda suka masa lakabi da Berry Island suka nufa. Gidajen unguwar kawai abin kallo ne, balle kuma da suka isa gidan. Cikin kuka take rattabo batu a waya, tana yi tana kwashewa Alishba albarka. Ki bar tsinanniya Wahida, shegiyar yarinya ta gudar mana da yarmu, daga zuwa ki arziki ashe don ubanta mu za ta jawo bala'i. Shiru dai tare da goge kwallata ta ce wallahi yarinyar tamu ce Wahida. Akan me zan yi miki ƙarya Wahida? Bebin mu ce ba, ko me aka faɗa mata? Ko me ya faɗa mata ya sa ta arzika ta ce ‘yar matsiyata ce. Dan bata san shigowar Majid kenan ya ji tana zagin Alice ba, bai san lokacin da ya fauce wayar ta maka da ƙasa ba. Cikin mugun ɓacin rai ya ce ki wace irin mace ce mai cike da son zuciya. Me yarinya nan ta miki da zafiya? Baka san me ta yi ba? Wow, so sweet. Tunda baka san abin da ta yi ba, don't forget. Da bazar ubana kake rawa, kuma idan na so zan datse bazar, kuma ina faɗa matuƙar na kama Alice ba zan kashe ta har lahira. Kar ka manta ni ɗin wace ce. Zan iya komai akan abin da nake so. Ka san me yasa ban zafafa ba? Sabida ba ƙasar mu bace ba, but I promise you matuƙar na isa Naija sai na saka an kashe mahaukaciyar uwarta. Shine hukuncinta na farko kafin na kama ta. To wallahi na lahira sai ya fi ta jin daɗi. A yanzu haka zan iya sawa a kashe min ita, amma na fi son sai akan idona yadda zan na jin kukanta. Ƙura mata ido ya cikin sanyin jiki ya fita daga ɗakin. A yau ya da na sanin auren Ragad, saboda bai taɓa sanin za ta iya aikata rashin imani ba sai jiya. Sun rufe wa kowa baki da idanu da kuɗi, sun ɗauko 'yar mutane sun salwantar da ita. Lafiya goshinsa ya yi don dole ya bar London don an kunna mishi cakwakiya a can villa. Tunda suka shiga unguwar, wanda kana gani kaga unguwar jakadodin ƙasa da ƙasa, don su aka yi warewa unguwar. Gida na biyar a unguwar suka shiga, iyakar haɗuwa gidan ya kai. Fakin motocin suka yi, a natsa kowa ke fitowa daga motar, don kana ganin su kaga wayewar ilimin addini da na boko. Mota huɗu a halin gidan suka fito, a hankali ta zubo kafarta daga cikin motar, tana karewa gidan kallo. Ta zuciyarta na harbawa don gani take su ma yaudarar ta za su yi. Idanunta ne suka shiga limshewa, a hankali ta yunkura za ta fita. Ai gabaki ɗaya ta hantsila. Inna lillahi. Abinda matar da suka shiga motar da ita kenan, ta ce cikin mugun zafin nama ta tare ta. Maman yaran ta iso da sauri ta amshi bebin, shi kuma ambasada ya isa gurin ya ɗauke ta suka nufi cikin gidan da ita. Dan a halin yanzu kai ta asibiti gundume miyar laifi ne. Suna shiga ya shimfiɗa ta a falo. Ra'is ya kwana kira da sauri ya fito daga ɗakin shi, don ba ƙaramin abu bane yake sa fafa kiransu. A gaggauce ya tura ƙannensu su kira shi. Na'am papa, maza kwaso kayan aikin ka duba mana ita. Da sauri ya shige ɗakin shi ya kwaso kayan aikin shi na likita. Ya shiga ya duba Alishba. Garin cire mata hijab suka hango ɗinkin da aka mata a ƙasan marata. Kallon juna suka yi su uku.
sannan suka maida kan Ra'is. Ɗago kan shi cikin damuwa ya kalli ƙanin shi mata su uku ya ce, Laila, maza je ki ɗauko min spirit a ɗaki na a wardrobe ɗin kusa da gado. Ashina, ki duba cikin lokar miro na akwai kwatin, ki zo min da shi. Ashina, ki sanya hannunki a lab coat ɗina, za ki ga plaster, ki ɗauko min maza ka ku ɓata lokaci. Hankalin maman yaran nan duk ya fi da sauran tashi. Cikin sanyin murya ta ce, Maman Turab, yarinyar nan ta bi su gaskiya fa, don ga alamar cewa ‘yar ta ce. Maman yara, al'amarin duniya da ban tsoro yake. Bata rufe bakinta ba sai ga 'yan matan nan duk da aiken da aka yi musu. Mika mishi suka yi sannan suka koma mazauninsu suna kallon yadda yake aikin cikin kwarewa da iyawa. Sai da ya samu ta farfaɗo ya mata allurar bacci sannan ya buɗe ciwon ya wanke mata shi tas sannan ya rufe. Kallon iyayen shi ya cikin damuwa ya ce, Mama idan za ta gasa jikinta kar ta bari ruwa ya taɓa, sannan ku kula da ita sosai don jininta ya mugun hawa, gashi tana cikin firgici. Yana mishi kai suka yi don ba za su iya cewa komai ba, ya tashi zai wuce ɗakin shi. Ya juya tare da kallon fuskarta. Zaro idanu ya yi waje ya ce, ba ita bace aka ce ta gudu da 'yar matan sakataren shugaban ƙasa ba? Ita ce, amma ba za mu ba su ita ba don ta fi su gaskiya, kuma kai ma ka gani da idanunka. Shiru ya bai ce komai ba, ya shige ɗakin shi don ba zai iya ja da fafa ba. Ta masu sauraro ana za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.